بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na litinin yammacin 7 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442 daidai da 19 ga watan 4 shekarar bature ta 2021. wannan shine darasi na 315 wannan shine darasi na 315 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin alkur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da malamin mu Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya asasa ta don kira zuwa ga alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf annabi da sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da ya watake da alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, za mu tashi aya ta 104 a cikin sura ta 4 daga cikin jerin surori na alƙur'ani, suratun nisa, ayar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala tahinu fi ibtigha'il qawm ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. aya ta 300 da muka kwana a kai, ayar kamar yadda malamai suke cewa an kafa hujja da ayar game da wajabcin yin sallah a cikin jam'i, wato faɗin fa'iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa'iza tuma'nantum fa'aqimus salah inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. malamai suka ce wannan ayar da ayar da take kafin ita dalili ne akan sallar jam'i wajibi ne, wato sallar jam'i akan maza su fita su je masallaci a yi jam'i tare da su wajibi ne. idan har ba a ɗaga ƙafa wa musulmi a hali na yaƙi da hali na tsoro ba game da sallah a cikin jam'i akan lokaci, to wannan ayar dalili ne akan cewa min babi aula a hali na zaman gida wajibi ne musulmi su yi sallah a cikin jam'i, wajibi ne musulmi su tsaida sallah a cikin lokacinta. kada mu manta ayar da muka kwana akai kenan aya ta 103 a cikin suratul nisa. bayan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana yadda ake yin sallah a hali na jihadi, a hali na tsoro,
sai Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da bayin shi muminai, ya zaburar da su don su dage su ci gaba da jihadi, su dage kada su yi rauni, su ci gaba da neman abokan gaba duk inda suka kasance, don ya zama musulunci yana da izza, musulunci bai zama wato abu mai rauni da kowane wato asalin mutumin da ya tashi ɗebo daudar shi sai ya zuba wa musulunci ba. A wannan aya ta 104 Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, ya ku mu'minai kada ku yi rauni, kada ku yi kasala fi ibtigha'il qawmi, wurin neman mutanen, ma'ana kada ku yi rauni gurin neman kafirai da bin su da bin yadda inda suka ɓoye, wato kada ku yi rauni, kada ku yi kasala gurin bin su da yaƙar su. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka ne a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanya sahabban shi su bi bayan su Abu Sufyan da shi da rundunar kafirai a lokacin bai musulunta ba. Wannan ya faru a yakin Uhud. An ji wa musulmi rauni, an ji musu ciwo, tare da haka annabi ya ce wa waɗannan sahabbai ku bi bayan kafirai, ku bi su, kada ku yi rauni gurin wato asalin bin su. Allah anan yake maimaitawa wala tahinu, kada ku yi rauni fi ibtigha'il qaumi, wurin neman kafiran, kamar yadda a wani wuri Allah madaukakin sarki ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum. Kaga nan ana magana a fagen daga a wurin yaƙi. Dan haka idan ana yaƙi kafirai suka gudu, to Allah madaukakin sarki ya yi umarni ga mu'minai kada su yi rauni, su tashi su bi waɗannan kafiran duk inda suke, su ga sun halaka su ko sun kama su. Shine ai wala tahinu fi ibtigha'il qaumi, ai wala tahinu fi talabil kuffari a'da'ul muslimin, kada ku yi rauni gurin bin kafirai da nemo su duk inda suke. Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in har kun kasance kuna jin zafi, kuna jin raɗaɗi na ciwo da rauni da aka yi muku a wurin yaƙi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, to ai su ma kafirai suna jin zafi kamar yadda kuke jin zafi. An ji muku rauni, kuna jin ciwo da zafi da raɗaɗi, to ai su ma kafirai suna ji. Don haka kada ku gaza gurin bin su, wannan rauni da ciwo da kuka ji, to kada ku gaza wurin jihadi a kansu da kuma bin su da tare su da yaƙar su. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun, ku muminai kuna fatan samun lada a wurin Allah, kuna fatan samun aljanna da darajoji na masu jihadi a wurin Allah, wanda su kafirai ba su yi imani da lahira ba, balle su yi fatan aljanna, balle su sa rai za su samu darajoji a gidan aljanna. Ku kuna sa ran samun nasara daga wurin Allah, kuna sa rai in kun mutu a fagen daga kun yi shahada, kuna sa ran samun aljanna, kuna sa ran samun darajoji da ɗaukaka a gidan aljanna a wurin Allah, kamar yadda muka karanta. Su kuwa kafirai ba su ma yadda da alƙiyama ba, ba su yadda da lahira ba, balle su sa ran samun aljanna a wurin Allah, balle su sa ran samun daraja da lada a wurin Allah. Don haka ku kuna da abin da zai zaburar da ku akan jihadi. Ma'ana idan har su ba su gaza ba, to ku bai kamata ku gaza ba. Idan har su ba su yi ƙasa a gwiwa ba gurin yaƙar ku, to bai kamata ku yi rauni gurin yaƙar su ba. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah maɗaukakin sarki ya kasance aliman, masani ne game da dukkan halittun shi da abin da suke aikatawa. Aliman, masani ne, hakiman, kuma mai hikima game da dukkanin al'amuran shi. Wannan ayar ta yi daidai da ayar cikin suratu Ali Imran, a inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala tahinu wala tahzanu, ku muminai kada ku yi rauni, kada ku gaza, wala tahzanu, kuma kada ku yi baƙin ciki, kada ku shiga cikin damuwa a sa'ad da kuke yaƙar kafirai. Wato Allah yana zaburar da musulmi muminai akan yaƙan kafirai da suke kada su yi rauni. Wa antumul a'laun, Allah ya ce ku ne mafiya ɗaukaka, ku ne masu cin nasara in kuntum mu'minina, idan har kun kasance masu imani.
in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين الله يجي إن يمسسكم قرح إذن هر كنج تشيو أهل ياكي كنج روني أفجن داغا فقد مس القوم قرح مثله تعيسوا ما كابري رونين دكوكا أيكما كنجي مسو yadda kuka ji rauni su ma sun ji rauni, yadda kuka ji ciwo kuma su ma sun ji, yadda kuke fama da abin da ya same ku a gurin yaƙi su ma sun ji. Tare da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce da mumine kada su yi rauni. Wato wannan ayar tana zaburar da masu imani a fagen jihadi, tana ba su ƙwarin gwiwa game da al-iqbalu fil jihadi wal murabatatu fi dhalika. Wato muminai su dage su doge su tafi su yaƙi kafirai kuma su bi su, wato su tsare su, su kuntace su, don wato asalin hakan ya zama wato samarwa da musulmi izza. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka ne a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, kamar yadda al-Imam Tabari da al-Imam al-Baghawi a cikin tafsiransu suka ruwaici athari daga sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa lamma raja'a Abu Sufyan wa ashabuhu yawma Uhud ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'ifatan fi atharihim. A lokacin da Abu Sufyan da shi da rundunar shi ta yaƙi suka dawo daga Uhud, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da rauni da aka yi wa musulmi da musulmin da aka kashe. Kun san yaƙin Uhud mun karanta anan, an kashe musulmi masu ɗimbin yawa. Tare da haka annabi sai ya tashi wasu sahabbai ya ce abi bayan waɗannan kafiran. Don haka wancan da rauni a ƙafa, wancan yana ɗingishi, wancan an fasa mushi kai, an yanki wancan an harbe shi da mashi. Annabi ya ce wa sahabbai ku tashi ku bi bayansu. To wannan umarni da annabi ya yi, fashakau alamal jirahat, sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka kai wa annabi koken cewa suna fama da rauni da ciwuka da aka ji musu. fa'anzalallahu qawlahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya da yace wala tahinu fi ibtigha'il qaumi. Asali wala tahinu din, asali wala tad'ufu, asali alwahanu shine ad-da'fu, kada ku yi rauni. Wato Allah madaukakin sarki ya zaburar da su, ya karfafe su da abubuwa guda biyu. Abu na farko, sun yi tarayya tsakaninsu da kafirai, shine in kuna koken kuna fama da ciwo da rauni to ai kafirai ma abin da ya same ku ya same su. Kaga abu na farko da mu'mine suka yi tarayya da kafirai a cikin shi kenan. Abu na biyu, Allah maɗaukakin sarki sai ya ambaci abin da yake banci mu'minai, wanda zai ƙara musu ƙwarin gwiwa, wanda zai zaburar da su, shine neman nasara da samun lada a wurin Allah da samun darajoji a gidan aljanna. Shine Allah maɗaukakin sarki ce wa tarjuna minallahi ma la yarjuna, kuma ku kuna fatan samun aljanna da ɗaukakar aljanna a wurin Allah, abinda su kafirai ba sa wannan fatan, don ba su yi imani da ranar alkiyama ba, ba su yi imani da aljanna ba. Kaga kenan sai ya zama ku mumine kun samu ƙarin abin da zai zaburar da ku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafe ku akan ci gaba da yaƙarsu da ci gaba da bibiyarsu. Allah maɗaukakin sarki ce wa kana Allahu, Allah maɗaukakin sarki ya kasance aliman, Allah masani ne, hakiman, kuma Allah mai hikima ne a cikin dukkanin al'amuran shi. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan ayoyi waɗanda suka bayyana mana hukuncin kasuru a halin tafiya, da hukuncin salloli na tsoro a halin yaƙi, da abubuwan da suka shafi cika sallah a hali na zaman gida, da abin da ya shafi tashi don wato a yunƙura a samu ƙarfafa gurin yaƙar kafirai a fage na jihadi. A aya ta 105
Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wasu ayoyi tun daga aya ta 105 har zuwa aya ta 116. waɗannan ayoyi suna bayani ne game da al'adalatul mutlaqa wato adalci ga kowa. waɗannan ayoyi abinda za su karantar da mu kenan, wato adalci wajibi ne musulmi su tsayu da yin adalci. adalcin nan ga musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, shine ma'anar al'adalatul mutlaqa. adala wacce take a sake babu kaidi, dukkan wanda ya kama a yi mishi adalci, musulmi ne ko ba musulmi ba, to waɗannan ayoyi suna karantar da mu wajibi ne a yi mishi adalci. sannan wanda ya zalunci ko ya ha'inci ko da musulmi ne, to waɗannan ayoyi suna bayyana wajibi ne a bayyana wannan zaluncin, a bayyana adalci game da shi, sannan kada a taimake shi akan wannan zaluncin, wanda wannan zaluncin nau'i ne na khiyana. don haka malamai suka ce waɗannan ayoyi tun daga kan inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima, har zuwa kan aya ta 116 inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. waɗannan ayoyin suna da dalilin sauka, abinda malamai suke kira da asbabun nuzul ko sababu nuzul, wato akwai wani abu da ya faru ne ya sababar da saukar waɗannan ayoyin. ina so mu karanta shi gaba ɗai, sannan sai mu tattauna, daga baya sai mu dawo kan tafsirin waɗannan ayoyin. a jikin takaddun da ke hannunku a ƙasa malam ya ce sababin nuzul, dalilin saukar waɗannan ayoyin. أخرج الترمذي عن قتادة بن النعمان رضي الله عنه قال الإمام الترمذي يروي حديثي دق قتادة النعمان الله مألوك كن سركي يقارى مسير دا قال يشي كان أهل بيت منا يقال لهم بنو أبيرق. كان أهل بيت منا أكوي وسمتاني إيالا ونجدا يقال لهم بنو أبيرق. waɗannan mutane ana kiransu da banu ubairik, wato mutanen gidan ubairik. su uku ne kuma dukkansu iyalan gida guda, 'yan uwan juna. na farkonsu ana kiran shi da bishrun wa bushairun wa mubashirun. ɗaya sunan shi bishir, ɗaya sunan shi bushair, ɗaya sunan shi mubashir. kaji sunayensu uku, kuma su uku kuma duka 'yan gida ɗaya. wa kana bushairun rajulan munafiqan. wannan mutum bushair ya kasance mutum ne munafiki. yaqulu shi'ra, yana rera waƙoƙi, yana sakin baitoci a cikinsu yahju bihi ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana zagin su. sai yayi baitoci sai ya zage su. in ya rera baitocin ya hada sai ya yada a ciki akwai zagi, akwai kushe ga sahabbai. thumma yanhaluhu ba'dul arabi, to sai a samu wasu daga cikin kafirai mushrikai daga cikin larabawa sai su rika yi mishi kyauta a ɓoye, wato yana aibanta musulmi. in ya bayyana waƙoƙin su kuma sai su rika yi mishi kyauta da tukuici. kaga kam turin munafiki kenan. thumma yaqulu qala fulanun kaza wa kaza, shi zai kirkiri baitocin da waƙoƙin. idan ya kirkire su to sai ya ce ai wani ne ya kirkiri waɗannan baitocin sai ya rera su. ko kun fahimta jama'a? in ya kirkire su a cikinsu akwai aibanta sahabbai da zagin sahabbai. in ya kirkiri waƙoƙin sai ya yada. in aka ce ya aka sai ce ai wani cikin larabawa ne ya faɗi waɗannan waƙoƙin. fa idza sami'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhalika ash-shi'ra qalu wallahi ma yaqulu hadha ash-shi'ra illa hadha al-khabith.
idan sahabbai suka ji waɗannan baitoci nashi sai su ce ba mai faɗin irin waɗannan waƙoƙin in ba wancan mugun mutumi ba. Ma'ana sun san shi yake faɗi, shi yake rerawa, sun sani. don in ana tare da kai an san kalmominka ko ba wai kalmomi na baka ba, hatta rubutu in kai ka saba rubutu ka yada, akwai waɗanda in suka ga rubutunka da irin turancinka suna iya ganewa, ko ba haka bane jama'a? ba ku gani wasu sun yi rubutu sun shirya wa wani babban shugaba wani speech da zai yi, sai aka gano cewa rubutun kwafi aka yi na wani aka kwafa, ko ba haka bane? don haka sahabbai da sun ji an rera waɗannan waƙoƙi sai su ce ba mai faɗin waɗannan in ba wannan mugun mutumi ba. au kama qala ar-rajulu wa qalu ibn al-ubayriq qalaha, sai su ce ai ibn al-ubayriq wato bushair ibn al-ubayriq shine ya faɗi wannan waƙoƙin, shi ya faɗi waɗannan baitocin. qala wa kanu ahlu baiti hajatin wa faqa. qatada ibn nu'man mai riwaya yace wa kanu, su waɗannan mutane wato iyalan gidan ubayriq, bashirun da mubashir da bushair, kanu ahla baiti hajatin wa faqatin, mutane ne waɗanda suke talakawa, gidansu yana cikin tsananin bukata ta abinci fil jahiliyyati wal islam, tun a jahiliya talakawa ne. haka ma da musulunci ya zo, annabi ya hijira zuwa madina, ya tadda su a madina suna nan cikin talauci. wa kana an-nasu innama ta'amuhum bil madinati at-tamru wash-sha'ir, su kuwa mutanen madina abincin da suka fi ci, abin da ya zama qutul balad ɗinsu a madina wato dabino ne da sha'ir. wa kana ar-rajulu idha kana lahu yasarun faqadimat dabiqatun min ash-sham min ad-darmak ibta'a ar-rajul minha fa khassa biha nafsuhu. dan haka mutanen madina sun kasance idan mutum yana da hali, idza kana lahu yasar, idan yana da kuɗi yana da hali, faqadimat dabiqatun min ash-sham, kuma sai aka samu ayari na kayan abinci da kasuwanci ya taho madina daga garin sham. idan mutum yana da hali, min ad-darmak, kayan abinci na gari ko na fulawa, ibta'a ar-rajulu minha, mutum sai ya cire kuɗi sai ya sai abinci, fa khassa biha nafsahu, sai ya adana wa kanshi wannan abincin. mana kamar yadda a hali na kakan abinci in ya zo mutane sukan cire kuɗi su sai abinci sai su aje ko, to shi ma sai ya ce mutanen madina mutumin da yake da hali to sai ya cire kuɗi, idan kayan abinci ya zo sai ya siya ya adana, sai ya adana wa kanshi. wa ammal iyalu fa inna ma ta'amuhum at-tamr wa sha'ir, su kuwa mutanen gida wato mata da yara a cikin gida abincin da suka fi ci shine dabino da sha'ir. qatada ibn nu'man yace faqadimat dafiqatun min ash-sham, sai kayan abinci ya taho daga garin sham ya iso madina. fabta'a ammi rifa'atu ibn zaid himlan min ad-darmak, sai kawuna mai suna rifa'atu dan zaid ya sai wato asalin kaya ko laftu na abinci ko na kayan abinci ko na fulawa ko na gari, faja'alahu fi mashrubatin lahu, sai je ya adana wannan kayan abinci a sto din shi, shine mashruba, ya adana kayan abinci a cikin ɗakin shi haka ko kuma inda yake adana kayan abinci. wa fil mashrubati silahun wa dir'un wa sayf, sai ya san a wannan sto din banda kayan abinci da aka aje to kuma akwai kayayyakin yaƙi, akwai sulke, akwai garkuwa, akwai takubba da ya adana a cikin wannan wato asalin ɗakin. fa'udiya alaihi min tahti albayt, fa'udiya alaihi min tahti albayt, to sai aka kai mishi hari, aka yi mishi sata a wannan ɗakin, an gane, aka je aka yi mishi satar kayan abinci da satar wannan kaya na yaƙi, ta kubba da sulke da garkuwa na yaƙi. fanuqibatil mashruba, aka bi aka bincike wannan ɗaki ko wannan sto, aka bincike shi. wa ukhidha at-ta'am was-silah, sai aka sace mishi kayan abinci, dabino ne da gari na abinci da ya tara sai aka sace.
wasilah da takubban shi na yaƙi da garkuwa da sulke duka na yaƙi, duk kayan shi na yaƙi aka sace. falamma asbaha bayan gari ya waye atani ammi rifa'a, kawuna rifa'a sai ya zo wurina, faƙala sai ya ce da ni yabna akhi, ya kai ɗan uwana, innahu qad udiya alaina fi lailatina hadhi, a wannan dare an shigo an yi mana sata. fa nuqibat mashrubatuna, an bincike mana sto ɗinmu na kaya inda muke ajiyan kayan abinci, an bincike shi. fa dhuhiba bi ta'amina wa silahina, sai aka sace mana kayan abinci da kayan yaƙinmu da takubba duka aka sace, an tafi da su. qala sai shi qatada ibn nu'man yace fatahassasna fi dar, sai muka rika bincike ma'ana muka bincike gidan, sannan muka rika binciken gidaje waɗanda suke makwabta. wa sa'alna, muka rika tambaya ko kun ga waɗanda suka yi mana sata, an yi mana sata, muka yi ta tambaya, muka yi ta cigiya. faqila lana, sai aka ce da mu qad ra'ayna bani ubayriq istawqadu fi hadhihi al-layla. to sai makwabta suka ce ai mun ga gidan bani ubayriq sun kunna wuta a daren da ya wuce, ma'ana an ga hayaki ya tashi daga cikin gidan, an ga sun yi girki. ina fata an fahimta. فقيل لنا قد رأينا بني أبيرق استوقدوا في هذه الليلة ولا نرى فيما نرى إلا على بعض طعامكم. dan haka da suka yi cigiya, shi rifa'a da shi da kawun shi, wato shi qatada ibn nu'man da kawun shi da suka yi cigiya, sai makwabta suka ce ai mu muna ganin mutanen gidan banu ubayrik su ne suka saci wannan abinci da kayan yaki, don mun ga a daren da ya wuce an tada wuta, an kunna wuta a gidan, ma'ana akwai alamu na girki da aka yi a cikin gidan a wannan daren. wala nura fi ma nura illa ala ba'd ta'amikum, kuma mu ba mu ganin babu waɗanda suka saci wannan kayan, wannan wutan da aka tayar aka kunna ta, to abincinku aka dafa da wannan wato asalin wutan. qala wa kana banu ubayriqin qalu, sai su mutanen wannan gida na banu ubayriq, wato bashirun da mubashir da wato asalin bishirun, sai suka ce wa nahnu nus'alu fid dar wallahi ma nura sahibukum illa labid ibn sahalin. da aka bincike su sai suka ce wallahi ba mu muka ɗauki kayanku ba, suka yi ta rantsewa da Allah, ba mu muka saci kayan abincinku ba mu muka ɗebi kayan yaƙinku ba, sai dai muna ganin babu wanda ya ɗebi wannan kayan yaƙin naku da kayan abincinku, babu wanda kuke nema in ba labidu ɗan sahal ba, muna ganin shi ya muku sata. kaga su sun yi sata sai suka makala ma wani. ina fata mun fahimta. a wata riwaya ta al-Imam Ibn Jarir at-Tabari da ya ambace ta, da wata riwaya ta al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim a cikin al-Mustadrak al-Sahihain, suka ce sai mutanen gidan Ubayriq suka makala sata ga wani bayahudi, ko kun fahimta, suka danganta wannan satar ga wani bayahudi. malamai sun ce wannan riwayar cewa wani bayahudi ne ya saci kayan da su waɗancan suka danganta mishi satar, ita riwayar bata tabbata ba. riwayar da ta tabbata ita ce wacce muke karantawa. su waɗannan sai suka ce ai labidu ɗan sahal shi ne ya saci wannan kayan abinci, shi ya muku satan kayan yaƙi, sai suka laƙana mushi. gashi mutumin kirki ne, rajulun minna lahu salahun wa islamun, mutumin kirki ne a cikinmu, mutum ne wanda yake musulmi kuma mutumin arziki, ba a san shi da mugun hali ba. to da suka yi mishi sharri, falamma sami'a labidun, a sa'ad da ya ji sharrin da waɗancan mutane suka yi mishi, ikhtarata saifahu, sai ya zara takobin shi, wa qala, sai ya ce ana asriqu, ni ne zan yi sata. ma'ana ya faɗi haka yana mai inkari, yana mamaki, ni ne zan yi sata, ma'ana ni za a makalawa sharrin sata. fa wallahi la yukhalitannakum hadha as-sayf,
yace na rantse da Allah sai na bi ku da wannan takobi na yaƙe ku, sai na datse ku da wannan takobi. Aw la tubayyinunna hadhihi as-sariqa, ko kuma sai kun fito da dukiyar da kuka sata kuka laƙana mu. Ina fata mun fahimta. Qalu, to da suka ji haka sai su waɗannan mutane na gidan Ubayriq, qalu sai suka ce ilaika anha ayyuhar rajul, ai ba da mu za ka yi hayaniya ba ya kai wannan mutum. fama anta bi sahibiha, mana ba da mu za ka yi faɗa ba da mu za ka yi rikici ba. Wanda kai wasata za ka je kai hayaniya da shi. Ma'ana sun danganta mashi sata kuma suna ƙoƙarin tabbatar da lallai fa shi wannan satar. To sai shi Qatada ibn Nu'man yace fasa'alna fid dar hatta lam nashukka annahum ashabuha. Yace sai muka ƙara bincikawa a gidan, muka ƙarasawa a bincika mana don mu tabbatar cewa ba su suka yi satan ba, ma'ana ba su ne suka ɗauki waɗannan kayan ba. Faƙala li ammi Qatada ibn Nu'man sai yace da ni, sai shi yace kawuna yace da ni, yabna akhi, to tunda al'amari ya rikice ya kai dan uwana, law ataita rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ma dai ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakarta dhalika lahu, ka je ka ambata mashi abin da ya faru. Madadin a zo a yi ta jayayya ana musu da gaddama, waɗannan suna wane ne, shi kuma yana a'a ba ni bane, sai na yaƙe ku ko ku bayyana gaskiya. Madadin haka to ka tafi gurin manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam, sai ya tafi gurin annabi. Qala Qatada ibn Nu'man yace fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu inna ahla baitin minna ahlu jafa عمدوا إلى عمي رفاعة بن زيد فنقبوا مشربة له وأخذوا سلاحه وطعامه فليردوا علينا سلاحنا فأما الطعام فلا حاجة لنا فيه. ديت في قرم منظم الله صلى الله عليه وآله وسلم سيتي دا النبي يا منظم الله للي وسمقبتمو وسمتاني مقبتمو أهل جفاء mutanen banza ne, ba a san su da hali na kwarai ba. Mana yana ishara zuwa ga mutanen gidan Ubayriq. Waɗannan mutane da malamai suka ce sun bayyana munafukai ne, mutane ne da ba a san su da nagarta ba, ba a san su da hali na kwarai ba. Amadu ila ammi Rifa'at ibn Zaid, sun tafi gidan Rifa'atu dan Zaid, fa naqabu mashrubatan lah, sai suka tafi ɗakin ajiyar kaya, suka bincike, suka sace mishi kaya. Fa akhadhu silahahu wa ta'amahu, suka kwashe mishi kayan yaƙi da takubban shi da garkuwa. Wa ta'amahu, suka sace mishi kayan abinci. Falyaruddu alaina silahana, sai shi Qatada ya ce da annabi, ya manzon Allah ka ce su dawo mana da kayan yaƙinmu. Fa amma ta'amu fala hajata lana fihi, amma abinci kam da suka ɗauka ba mu da bukata. In sun cinye, in ma sun dafa, tunda an ce an ga tashin wuta da hayaƙi a ginin, in ma sun dafa ba mu da bukata, amma dai kayan yaƙin mu su dawo mana da shi. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, sa'amur fi dhalika, ku ɗan jinkirta min, zan yi nazari game da haka, ku ɗan jira na ɗan wani lokaci. To wannan magana da annabi ya yi da kuma yadda su waɗancan suka ji cewa gashi Qatada ibn Nu'man ya kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ce falamma sami'a banu Ubayriq ataw rajulan minhum yuqalu lahu Usayr ibn Urwa. Mutanen wannan gida na banu Ubayriq da suka ji cewa ai wancan Qatada ya tafi gurin annabi ya kai ƙara, to da suka ji haka sai suka tashi suka tafi gurin wani mutum da ake kiran shi da Usayru dan Urwa. Fa kallamuhu fi dhalik, sai suka kai mishi koke, suka faɗa mishi ga abin da ya faru. Fajtama'a fi dhalika nasun min ahli dar,
to wannan mutum Usairu dan Urwa sai ya tara mutane ko mutanen anguwa ko mutanen gari ko mutanen gidan ya tara su, an gane, suka taru a guri guda, suka tafi gurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana kun ga yanzu sun kamar ka ce a surance sun ɗauki lauya da zai je ya kare su kenan, ko kun fahimta jama'a? Sun ɗauki wanda zai je ya kare su, shi kuma sai je ya tattaro mutane, sai suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqalu, sai suka ce da annabi, ya rasulallah, ya manzon Allah, inna qatada ibn an-nu'man wa ammahu amada ila ahli baitin minna ahlus islamin wa salah yarmunahum bis-sariqa min ghairi bayyinatin wala thabatin. Kaji abin da ya jagoranci mutane wurin annabi da abin da ya faɗa. Da ya tafi gurin annabi sai ya ce da annabi, ya manzon Allah, wannan mutum da ya kawo ƙarar waɗannan mutane a wurinka, wannan Qatadatu ɗan Nu'man, ya yi ma mutanen gidan nan sharri da ƙarya, bayan mutanen kirki ne, musulmi ne, 'yan uwanka ne, ya yi musu ƙarya, ya jefe su da sata. Yarmunahum bis-sariqa, yana jifansu da sata, min ghairi bayyinatin wala thabatin, ba tare da wata hujja, ba tare da tabbatarwa ba, ya jefe su da sata. Qala Qatadatu, sai Qatadatu ɗan Nu'man ya ce, fa'ataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, to da naji sun tafi gurin annabi, ni ma sai na dawo wurin annabi. Fa kallamtuhu, sai ne wa annabi magana, tunda annabi na kai mishi ƙara ya ce na yi haƙuri zai yi nazari, to kuma sun zo gurin annabi, to shi ma sai kuma dawowa. Da yi wa annabi magana ya ce, ya manzon Allah, me kai nazari, me ka bincika? Faƙala, sai annabi ya juyo kan shi Qatadatu ɗan Nu'man, annabi sai ya mishi faɗa, annabi ya zarge shi, ya ce, amatta ila ahli baitin, kai za ka tinkari mutanen wani gida, zukira minhum islamun wa sala, mutanen da aka ce musulmi ne, mutanen kirki ne, tarmihim bis-sariqati ala ghairi thabatin wala bayyina, za ka jefe su da sata ba tare da wata hujja da kake da ita ba. Kun lura da yadda annabi ya ta'athirantu da maganar wancan da waɗancan munafukan suka ɗauka don ya kare su. Annabi sai ya juyo yana wa Qatadatu ɗan Nu'man faɗa, za ka jefe su da ƙarya, za ka jefe su da sata, za ka yi musu ƙarya, kuma ba ka da hujja, ba ka da wani dalili da za ka tabbatar da cewa su suka yi satan. Qala, sai Qatadatu ɗan Nu'man ya ce, faraja'tu, sai na dawo gida. Abin bai mushi daɗi ba, ma'ana kaga to da wanne zai ji kenan. An yi musu sata, sun tafi suna bincike, sun kai ƙara, an yi musu faɗa, an ja kunnansu, to kaga da me za su ji kenan. Da ya dawo gida shi da kanshi sai ya ce, wala wadittu anni kharajtu min ba'dhi mali ولم أكن أكلم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في ذلك. yace wallahi nayi fatan ina ma dai a ce na rasa wani bangare na dukiyata fiye da in je in yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana game da wannan al'amari na sata da aka yi mana. Ma'ana dama ban yi magana ba, dama na yi shiru, ma'ana ko da wani bangare na dukiya ta zan rasa, to da na haƙura na yi shiru da abin da na je na faɗa da yadda aka dawo min da shi. Fa'atani ammi Rifa'atu, sai kawuna ya zo ya same ni, faƙala, ya ce da ni, yabna akhi, ya kai ɗan uwana, ma sana'ata, da ka kai ƙara gurin annabi, me ya faru, wani hukunci annabi ya yi? Fa akhbartuhu bima qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na faɗa mashi abin da annabi ya faɗa mun. Annabi cewa yi da ni, don me za ka tinkari mutanen wani gida, mutanen kirki, musulmi, ka tafi kana jifansu da sata ba tare da hujja ba? Ina faɗa mashi abin da ya faɗa mun. Faƙala, sai kawuna ya ce, Allahul musta'an, Allahul musta'an, na dogara ga Allah, Allah shine madogarata.
to yana faɗin haka falam yulbath an nazala alqur'anu, ba a jima ba sai ga ayoyin alqur'ani sun sauka suna faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna nuna wa annabi cewa mutanen wannan gidan munafukai ne kuma su suka yi satar. Dan me zaka ba su kariya? Dan me zaka goyi bayansu? Dan me ba za ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da kai ba? Dan me za ka yi gaggawa? Shine Allah maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima ay fi bani ubayriq wastaghfirillah ay mimma qulta liqatada inna Allah kana ghafurar rahima ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إلى قوله غفورا رحيما أي لو استغفروا الله لغفر لهم ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه إلى قوله وإثما مبينا قولهم للبيد ولولا فضل الله عليك ورحمته إلى قوله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. قتادة يجي فلما نزل القرآن ألوكة دولنا آيوين القرآن سكا سوكا أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالسلاح أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالسلاح faraddahu ila rifa'ata, sai wannan da yayi satan, wato ɗaya daga cikin iyalan gidan Ubayriq, sai ya zo wa annabi da wannan makami da ya sata, sai ya dawo wa da annabi ya mai da shi zuwa ga asalin mai shi Rifa'a. Faqala Qatadatu, sai shi Qatadatu yace lamma ataitu ammi bisila, a lokacin da na ɗauki wannan makami na mayar wa kawuna da shi cewa ga kayanka an ga wanda ya sata, wa kana shaykhan qad asha aw asa fil jahiliya ashakku min abi isa, yace dama kawuna ya tsufa a jahiliya, mutum ne da yayi gwagwarmaya a jahiliya, ma'ana ya musulunta a zahiri, wa kuntu ara islamahu madkhulan, har ina ganin cewa ma musuluncin shi kamar ba na gaskiya ba ne. To a lokacin da wannan abu ya faru, falamma ataituhu bisila, da na zo mishi da waɗannan kaya da aka sata, qala sai ya ce da ni yabna akhi, ya kai ɗan uwana, huwa fi sabilillah, to waɗannan kaya ma a tafi a bar su na sadaukar da su, na bar su saboda Allah. Sai shi Rifa'a ko shi Qatadatu yace wa kuntu ara ko fa'araftu anna islamahu kana sahihan, ada ina zaton cewa ai bai yi musulunci na gaskiya ba, to da ya faɗa haka sai na tabbatar lalle musuluncin shi ingantacce ne. Falamma nazala alquran, a lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka suna bayyana cewa iyalan gidan wato Ubayriq Bashiru dinnan munafukai ne, a lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka lahiqa bushairun bil mushrikina, wannan Bashiru sai ya tashi ya bar cikin musulmi ya koma cikin mushrikai. Fa nazala ala silafata binti Sa'ad ibn Sumayya, sai ya sauka a gidan wata mata mai suna Silafatu ir Sa'ad ir Sumayya. Fa anzalallah, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Kaga annabi ya yi hukuncin tabbas na cewa lallai shi ya yi satan, wannan ta sa sai ya ƙi yadda da hukuncin annabi, ya bar musulmi ya je ya haɗu da kafirai, ya haɗu da mushrikai. To sai wannan aya ta sauka faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Falamma nazala ala silafata, a lokacin da wannan Bushairu dan gidan Ubayriq
ya tafi gurin wannan mata ya sauka a gidanta ita mai suna Silafa ‘yar Sa'ad, ramaha Hassan ibn Thabit bi adbiyatin min ash-shi'ri. Hassan dan Thabit sai ya rera wasu baitoci da yake wato asalin zarginsu, yake zarginta, sai ya rera baitoci sai ya aika musu. Fa akhadhat rahlahu, wannan mata sai ta tattaro 'yan kayayyakin shi da abin hawan shi, tunda zuwan shi bai zo mata da alkhairi ba, sai ta tattaro kayan shi da ya zo da su. Fa wada'atu ala ra'siha, ta dora a kanta. Thumma kharajat bihi, ta fita da waɗannan kayayyaki. Faramat bihi fil abta, ta je ta samu wani rami ko kwatami sai ta watsar da su. Thumma qalat, sai ta ce da shi wannan Bushairu ɗin da ya gudun hijira ya zo gurinta, ta ce da shi, a hadaita li shi'ir Hassana, zuwanka ya sa waƙen Hassana yana zuwa gurina, ma'ana kai kayo min kyautar waƙoƙin Hassana da wato yayo min su yana zambata ta, zuwanka ya jawo min wannan, don haka ka tafi ka bani guri. Ma kunta ta'tini bi khairin, baka zo mini da alkhairi ba, don haka ka tafi ka bani guri. Kaga ya bar 'yan uwan shi musulmi ta sanadin satar da yayi, annabi ya hukunta bai da gaskiya, sai bai yadda da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya gudun hijira gurin wata mata. To ita ma din da ta ji musulmi suna auno mata ta sanadin tarbar shi da karban shi da saukar shi da ta yi, shikenan ita ma sai ta kore shi ta huta. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji al-Imam Tirmidhi ya ruwaice shi a cikin abwabu kitabit tafsir, abwabu tafsir al-Qur'an, babin suratul nisa. Haka nan al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam al-Tabarani ya ruwaice hadisin a cikin al-Kabir, Tabari a cikin tafsirin shi, dukkan su ta hanyar Muhammad ibn Salamat al-Harrani. Hakim ya ruwaice hadisin ta hanyar Ahmad dan Abdul Jabbar daga Yunus dan Bukair, dukkan su wato da Muhammad din da Yunus dan Bukair din daga Ibn Ishaq sahibus sira, shi kuma daga Asim dan Umar dan Qatadata dan Nu'man daga baban shi, wato shi Umaru dan Qatada kenan, an jaddihi daga kakan shi Qatadata ibn Nu'man din kenan. Qala, yace kana ahlu baitin lana. Kun ji yadda asalin isnadin wannan hadisi yake. Wannan hadisi malamai sun yi kai komo game da ingancin shi ko rashin ingancin shi, amma dai hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisi ne wanda yake malamai sun ce ingantacce ne. Ka duba sahih na sunan Tirmidhi, al-Imam al-Albani Nasiruddin, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya hassana wannan hadisin. Kun ji wannan hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito a matsayin sababun nuzuli. Idan muka tafi kai tsaye daga shafi na 443 inda yace dirasatus sababi, in an so a darasci wannan hadisin a matsayin dalilin saukar waɗannan ayoyi, wanda daga baya za mu dawo mu waiwaye su mu fassara su insha Allah. Malamai suka ce haka za ja a fi sababi nuzuli hadhihi al-ayatil karima, haka wannan hadisi yazo game da dalilin saukar waɗannan ayoyi masu daraja. Wa qad awrada jumhurul mufassirin hadha al-hadith fi sababi nuzuliha, mafi yawancin malaman tafsiri sun kawo wannan hadisi game da dalilin saukar waɗannan ayoyin. Wa awradahu ba'dhum bi siyaqin muqarib lil madhkur, wasu malamai sun kawo wannan hadisi da wani siyaki na daban wanda yayi kusa da wanda muka ambata. لكن الجميع اتفقوا على أن نزولها كان في بني أبيرق. sai dai dukkanin malaman tafsiri sun haɗu akan cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne game da waɗannan mutane na gidan Banu Ubayriq. Daga cikin malaman tafsirin da suka yi ittifaqi akan haka akwai al-Imam at-Tabari wal Baghawi da al-Imam al-Baghawi wa Ibn al-Arabi wa Ibn Athiyyah والقرطبي وابن كثير وابن عاشور. الإمام الطبري أتكن تفسير شي تفسير القرآن العظيم، كوكما جامع البيان عن تأويل آية القرآن. ابن العربي أتكن أحكام القرآن. ابن عطية التافن شي المحرر الوجيز. سننسي الإمام القرطبي أتكن الجامع. سننسي الإمام ابن كثير
a cikin littafin shi tafsirul qur'anul azim da ibnu ashur a littafin shi na tafsiri at-tahrir wa tanwir duka sun ambaci wannan riwaya kuma sun yi ittifaki akan cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne ta sanadin wannan qissa ta bani ubayriqin wa qala ibn al-arabi yace fadin Allah madaukakin sarki da yace inna anzalna ilaykal kitaba lallai mu mun saukar maka da littafi shine alqur'ani yace hadhihi al-ayatu nazalat fi sha'ni bani ubayriqin wannan aya ta sauka ne game da al'amarin banu ubayriq saraqu ta'ama rifa'at ibn zaid sune suka saci abincin rifa'atu dan zaid wa'tadhara anhum qaumuhum sai mutanen garinsu ko mutanen yankinsu suka taru suka goya musu baya bi annahum ahlu khairin cewa ai mutanen kirki ne aka goya musu baya aka ba su kariya bayan su suka yi sata fa zakarahu mukhtasaran al-imam ibn al-arabi sai ambaci wannan riwaya a takeice ila an qala har zuwa inda yace nahallahu azza wa jalla rasulahu sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya hana manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama an adudi ahli tuhami wad difa'i anhum Allah madaukakin sarki ya kwabi annabi ya hane shi game da kada ya baya da kariya ga mutanen da ake tuhumar su da sata ga mutanen da ake tuhumar su da ha'inci kada ya kare su kada ya tare musu kada ya difa'i gare su bima yaquluhu khasmuhum min al-hujja kaji abinda imamu ibn al-arabi ya faɗi wa qala ibn adiyya shi ko cewa sababuha bi ittifaqin min al-mutaawwilin amru bani ubayriq wa kanu ikhwa fasaq al-haditha wa qala al-qurtubi fi hadhihi al-aya تشريف للنبي صلى الله عليه وآله وسلم وتكريم وتعظيم وتفويض إليه وتقويم أيضا على الجادة في الحكم وتأنيب على ما رفع إليه من أمر بني أبيرق تسنى الإمام ابن كثير شيما شواي وقد ذكر مجاهد وعكرمة وقتادة والسدي وابن زيد وغيرهم في هذه الآية أنها نزلت في سارق بني أبيرق ابن كثير يتي الإمام مجاهد دا إكرمة دا قتادة دا سدي دا ابن زيد دكانسو sun ambata cewa wannan ayar da ayoyin da suka biyo bayanta ayoyi ne da suka sauka game da wanda ya yi sata daga cikin mutanen gidan Ubayriq ala ikhtilafi siyaqatihim da gwargwadon yadda riwayoyinsu suka saba amma dai dukkansu malai ce wahiya mutaqariba riwayoyi ne da suke makusanta juna ta fuskar ma'ana thumma saqal haditha daga nan ibnu kathirin sai ya kwararo dukkan hadisan da suka kawo ibnu ashurin shi ko da ya tashi magana akan wannan sababi na nuzul da yake shi malami ne mutaakhir malami ne dan wannan zamani sai ya ce jumhurul mufassirina ala anna hatihi al-aya nazalat bisababi hadithatin rawaha at-tirmidhi mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan ayar ta sauka ne saboda wani abu da ya faru wanda al-Imam at-Tirmidhi ya ruwaice ta hasiluha yace asalin abin da ya faru anna ikhwatan thalathatan yuqalu lahum bishrun wa bushairun wa mubashshir abna'u ubayriq fasaqa al-haditha kun ji yadda waɗannan malamai na tafsiri suka ambaci wannan riwaya abin da yasa na ambata mana wannan riwaya wasu malamai suna ganin bata tabbata ba amma a ƙashin gaskiya riwaya ce wacce ta tabbata kamar yadda shi da kanshi wannan malami da yake dirasa game da dalilin saukarta yake cewa hadhihi aqwalul mufassirin fi sha'ni nuzulil ayati wa qad tabayyana min dirasati sadadil hadith annahu mursal bincike game da isnadin hadithin ya tabbata mursali ne wa huwa wa in kana da'ifan min jihati isnadi ko da yake ta fuskar isnadi hadithin da'ifi ne lakinnahu ya'tadidu bi amrayni sai dai hadithin zai karfafu a iya kafa hujja da shi saboda al'amura guda biyu al'awwalu al'amari na farko
muwafaqatuhu lisiyaqil qur'ani muwafaqatan tammatan. In mun lura da lafazin hadisin ya dace da yadda waɗannan ayoyin suka zo dacewa ta keke da keke. Wa min al-ma'lum malai ce sanannen abu ne أن المطابقة بين سياق الآيات وسبب النزول قرينة تعضد السبب وتقويه. dacewa da za a samu mutabaka da za a samu tsakanin zuwan ayoyin alkur'ani da dalilin saukar waɗannan ayoyin a samu dacewa da mutabaka malai ce dalili ne na kusa da zai ƙarfafa maka cewa wannan dalilin ya inganta. الثاني الأمر نبي اعتماد المفسرين من السلف والمتأخرين له. malaman salaf daga cikin malaman tafsiri sun dogara da wannan riwaya a cikin littattafansu wa ta'wiluhum alai da kuma dogaro da jingina da suka yi da wannan riwaya mimma yadullu ala anna lahu aslan. hakan yana nuni akan cewa wannan hadisi wannan qissa tana da asali, tabbas ta faru. wa min al-ba'id jiddan abu ne wanda ba zai yiwu ba an ya'tamida al-mufassiruna qadiman wa hadithan ala sababin laysa lahu aslun. a ce malamai irin su ibnu jaririn, irin su al-hafiz al-baghawi a ma'alim at-tanzil, irin su al-imam al-qurtubi a cikin al-jami', irin su ibnu kathir wanda yana daga cikin muhaqqiqai a cikin tafsirin al-qur'ani, da malaman da suka biyo baya su dogara da sababin da bai da asali yana da wuya. don haka malamai suka ce wannan yana da asali, wala Allah wannan shine sirrin da ta sa al-imamu al-albani Allah gafarta mishi ya hassana hadisin a cikin sahih na al-imamu tirmidhi, sahihu tirmidhi. don haka albani da kanshi ya ce hadisin hasan ne. don haka wannan hadisi dacewa shi da siyakin ayoyin da na alkur'ani dogaro da mafi yawancin malaman tafsiri suka yi a kan shi wurin fito da ma'anar waɗannan ayoyin yana kwantar da hankalin duk wani mai karatu cewa wannan riwayar wannan sababin ya inganta. ina fata mun fahimta. don haka daga ƙarshe malam sai ya ce natijar kawo maka wannan sababin game da wannan ayar أن السبب المذكور في نزول تلك الآيات wannan sababi da aka ambata maka game da saukar waɗancan ayoyin ma'alulun bil irsal, yace didda yana da illa saboda irsali da ya faru a ciki, wala'allahu ya ta'ayyadu bi muwafaqatihi li siyaqil qur'ani. bai yiwa zai karfafu a iya hujja da shi a kawo shi a natsu da ambatan shi saboda ya dace da tsari na siyakin alqur'ani. wa i'timadul mufassirin alai da kuma yadda malaman tafsiri suka dogara akan shi fi nuzulil ayati wurin saukar waɗannan ayoyin, wallahu a'lam. kun ji waɗannan ayoyin, kun ji dalilin saukar waɗannan ayoyin. idan muka dawo muka kalli abinda ayoyin a dunkule suke karantarwa, ayoyin suna karantar da cewa lallai addinin musulunci addini ne na gaskiya, addini ne wanda yake na adalci, addini ne wanda yake hukunci tsakanin mutane da adalci, ko da wanda yake da gaskiya ba musulmi ba ne. musulunci bai yadda a danne gaskiyar mai gaskiya ba ko da ba musulmi ba ne. musulunci ya yadda a bayyanar da gaskiya, a bayyanar da ha'incin mai ha'inci ko da wannan mara gaskiyar, ko da wannan mai ha'incin musulmi ne, a bayyana rashin gaskiyar shi. shi yasa waɗannan ayoyi malamai suke cewa suna bayani ne game da wani abu da ya faru a tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda musulunci ayoyin suka zo da bayani wanda har Allah maɗaukakin sarki ya faɗakar da annabi game da wani hukunci da annabi ya himmatu wurin yi. Allah ya faɗakar da shi, annabi ya dawo ya gyara wannan hukuncin. Allah maɗaukakin sarki ya kwaɓi annabi da shi da sauran muminai. idan muka dawo muka waiwayi ayoyin, ina ganin ya kamata mu karanta ko da aya ɗaya ne ko biyu kafin wato asalin mu tashi, saboda wato su dace da asalin wannan dalilin, wanda in Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu waiwayi ayoyin sosai mu fassara su. malam karanta mana aya ta 105 da aya ta 106 zuwa 107
mu karanta kafin mu tashi insha Allah. Na'am. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. inna anzalna ilayka alkitaba, lallai mu mun saukar maka da alqur'ani, lallai mun saukar maka da alqur'ani shine alkitab. Mun saukar maka da alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, wato qur'ani ya sauka da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, qur'ani ya sauka da gaskiya kuma da gaskiya ya sauka, wato ya sauka da gaskiya. Da gaske alƙur'ani gaskiya ne daga wurin Allah, kuma ya sauka don yi hukunci tsakanin mutane da adalci da gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai inna anzalna ilaikal kitaba, lallai mun saukar da littafi zuwa gare ka shine alƙur'ani bil haqqi, wannan littafi mun saukar da shi zuwa gare ka da gaskiya. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, don ka yi hukunci a tsakanin mutane a cikin saɓani da khilaf da jayayya da suke, don ka yi hukunci a tsakaninsu bima arakallahu, da abin da Allah ya sanar da kai, da abin da Allah ya maka wahayi, ai bima allamaka wa auha ilaika, ka yi hukunci a tsakaninsu hukunci na adalci, hukunci na gaskiya, da abin da Allah ya sanar da kai kuma yi maka wahayi. Wala takun lil kha'inina khasima, kuma kada ka zama mai bada kariya ga maha'inta, wato kada ka zama mai bada kariya mai tare duk wani maha'inci. Ai wala tujadil amman arafta khiyanatahu, wanda duk ya bayyana cewa wato mai ha'inci ne, mara gaskiya ne, ya bayyana cewa wannan mutum ba shi da gaskiya, to kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ka zama mai bada kariya gare shi. Wannan aya malamai suka ce ishara ce zuwa ga faɗin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa wannan wato asalin sahabi Nu'manu dan Qatada ko Qatada ibn Nu'man, tunda ai annabi cewa da shi amatta ila ahli baitin, zaka tinkari mutanen wani gida, mutanen da zukira minhum islamun wa salah, mutanen kirki, mutanen da suke musulmi, ka tuhumce su da sata ba tare da hujja da bayani ba. Annabi ya faɗa mashi haka, ya faɗa haka don ya ba su kariya. Sai Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zama mai ba da kariya ga masu wato asalin ha'inci. Asali khasiman din ai kada ka zama mukhasiman lahum, kada ka zama mai tare su, kada ka zama mai ba su kariya, kada ka zama mai ba su goyon baya akan abin da suke yi na ha'inci. Allah maɗaukakin sarki ya ce wastaghfirillah. Na'am. wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima. Wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah, ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah na abin da ya faru da kai, na abin da ka himmatu ka kusa yi na goyon bayan waɗancan mutanen waɗanda suke ba su da gaskiya. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai gafarta zunubai ne ga dukkan wanda ya tuba, kuma Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne ga dukkan wanda ya imani da shi. Kaga wannan Allah maɗaukakin sarki sai ya umarci annabi da ya zama mai neman gafara, ya roki Allah gafara. Malamai suka ce ai mimma sadara mink, na abin da kai annabi kai, to ka roki Allah maɗaukakin sarki gafara. In sadara minka ma sadara minka, in sadara minka, ka roki Allah gafara. In ma ka goya musu baya, to ka roki Allah ya gafarta maka, ka tuba. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. Ya tabbata annabi yana istighfari kuma yana tuba zuwa ga Allah so 100 a kowace rana, kuma ai Allah maɗaukakin sarki
ya gafarta wa annabi zunuban shi wanda yayi in ma yayi da waɗanda bai yi ba in ma zai yi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, annabi Isa a ranar alƙiyama zai ce idhabu ila abdin ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafurar rahima. Nan za mu kwana sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗauko daga ayar sai mu ɗora har inda muka kwana zuwa aya ta 107, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum. Waɗannan ayoyin haka za mu karanta su har zuwa aya ta 116. faɗin Allah maɗaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana lafiya, ka shiryar da mu ya zuwa ga tafarki na daidai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka sauƙaƙa mana ƙunci na rayuwa. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Al'amuran da suke faruwa a waɗannan yankuna da sauran ɓangarori na ƙasashen musulmi, ya Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana ƙarshen shi. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka yi wa shugabanninmu jagoranci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu Allah ka gafarta musu. Rayayyu daga cikinsu Allah ka raya su rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka ji kan iyayenmu waɗanda suke nan, ka sa musu albarka, ka ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka amfanar da mu da abubuwan da muke karantawa. Abubuwa na daidai da muka yi, ya Allah ka sa mana ladansu a mizaninmu na kyawawan ayyukanmu. Wanda muka yi kuri, ya Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka tsare mu daga fitintunun zamani da na rayuwa, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.